بسم الله الرحمن الرحيم واتيبنا ما لو بجمع كلا إذا دكتنا دكا وجاء ربك والملك سبا سبا وجاء يوم أزم to kai kullum a gidan tambaya kullum tambaya Allah ba shi kashi kamar sun ci guda nawa ne yau da malam gace guda 3 ne gace guda 7 ne gace guda 10 Allah malam ba tambaya shi kashi kamar sun ci guda nawa ko yanzu duk zo dauke karatu ba ku san shiga cikin su guda nawa bane ba duk zo ba ku sani ba Allah baka to shi ka to kace Allah bana ku zan gama to da shiga musulunci guda 143 ne to amma yanzu an san ko shi ya zama guda 83 malam wallahi karatu a cikin Qur'ani yadda musulunci ya faɗa guda 5 ne Gano? Ka niki ɗaya. Malaki ɗaya tashi ko mutum. the Michael. Mariya nake so, Mahariya, Mariya nake so, Gimbiya, Mariya